Labaran duniya da farko ga muhimman kanunsu. Matasa a Kamaru sun yi gargaɗi ga hukumomin ƙasar kan sanar da sakamakon bogi. A Najeriya, Majalisar Wakilai ta sanar da shirinta na fara bincike kan wata badakala. Majalisar Dokokin Isra'ila ta fara kaɗa ƙuri'ar sake mamaye gaɓar yammacin kogin Jordan. Amurka ta gargaɗi Isra'ila akan yunƙurinta da take na mamaye gaɓar yamma da kogin Jordan. Ga cikakkun labarin. Matasan Kamaru sun yi gargaɗi ga hukumomin ƙasar, inda suka bayyana cewa ba su yarda da sakin wani sakamako na bogi na zaben da ya gudana a makon da ya gabata ba. Ana dai ci gaba da dakon sakamakon zaben shugaban ƙasar da aka gudanar a makon da ya gabata a sati mai zuwa, inda ƙasashe da dama suka sanya ido don ganin an miƙa mulki cikin kwanciyar hankali da lumana. Majalisar Wakilan Najeriya ta fara kaɗa ƙuri'ar binciken wata badakala da ta bayyana cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na shirin rufa-rufa don ganin an rufe wata badakala da aka shirya don murƙushe wasu ci gaba da al'ummar Najeriya. Tuni dai aka fara kiraye-kiraye da a gaggauta bincikar badakalar da ake zargin wasu daga cikin ministocin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ke ƙoƙarin yi. Majalisar Dokokin Isra'ila ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da daftarin faɗaɗa wasu mamaye-mamaye guda biyu da zai ƙwace gaɓar yammacin kogin Jordan. Tuni dai ƙasashen Larabawa suka gargaɗi Isra'ila, inda suka bayyana cewa Isra'ila na son jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin wani yanayi, inda sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa gwamnatin Amurka ba ta goyon bayan Isra'ila wajen faɗaɗa mamayar da take ƙoƙarin yi a gaɓar yammacin kogin Jordan, inda ya gargaɗin cewa muddin Isra'ila ta mamaye yammacin gaɓar yamma da kogin Jordan, yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas za ta wargatse a yankin zirin Gaza. Idan ba a manta ba, a makonni biyu da suka gabata ne aka gudanar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Ƙarshen labarin duniyar.